Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Uwar kani na ka mutuncin banza saboda ka saboda ka ganni akan baraka to ina neman na maru zuwa na ka zo ka mutuncin banza a kanka taba da dan Allah zo nan da ka zo ka hawo nan da hawo daga nan zo nan dilin da sabu put your name in the ground sabu da ka mutuncin banza saboda ka ganni akan baraka fito neman wanda masu kwana yau kayan da ke kowa ya bani da ke wai a keken nan kai fito da uban waya fito da uwar na I don't die.